What did be this? Yes. Kuna da ruwan cikin gida. Akwai ruwa. Ba kuna mun kuma. Akwai ruwa kuna da. Akwai dushi, akwai dushi. Ku tsaya kana kan wanda suke tashi. Kan wanda suke tashi. Jin sai dai wai. Kan wanda suke tashi. Are you playing? What type of plane is this? The blood of Jesus. You like what you see? You like what you see? I don't want peace. I want problems always. Hey! What is it? What type of plane is this?